Wai ba ruwa ne a duniyar nan ne wai kwana uku ban samu ruwa ba ruwa ne wai Man. Do you know what pick up the phone means? It means to press the green button with the phone on it. You press that button, then you can talk. Ring. You're so damn stupid. S-T-U-P-I-D. Stupid. Pick up the phone, man. Ring. Barau gaskiya wancan wawa ne. Barau. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.